Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive Platform TV. Idan ka kasance ba ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma mun daɗe tare da kai a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka dore kai mana like sannan kuma ka yi share wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp, Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da ita. Sannan sai ka bi mu kai tsaye cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka dan da muke son mu nuna maka wani shahararren katacin al'amari da yake shirin faruwa cikin wannan sabuwar shekara mai shigowa mai suna 2023. Kada ka manta dai kada ka shafa har kullum. Idan ka kasance bakwa cikin wannan tasha ta mai albarka, ka dore ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma mun dace tare da kai a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka dore kai mana like sannan kuma kai share din bidiyon zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp, Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka ta hannu. Sai ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka kai tsaye ta yanda zaka samu abubuwa masu nishaɗantarwa sannan kuma masu ƙayatarwa a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka. Kada dai ka manta kada ka shafa cewa a satin da wuce mun kawo muku wani bidiyo akan wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ta yanda yake zaune a cikin ɗakinsa yake rera muku wata sabuwar waƙarsa wadda zai kawo muku ita a cikin album na shekara mai shigowa wato 2023 da yardar Ubangiji. Sannan kuma muka nuna muku yanda yake shirya wata tattaunawa ta yanda zai saka muku wani sabon bidiyon sa da kuma wani sabon album ɗinsa na shekarar 2023 mai shigowa. Kada dai ka manta wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi tawartaccen mawaƙi ne wanda ake ji da shi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya ta wajen ɓangaren waƙar Hausa, nanaye da kuma R&B, soul da sauran kalar waƙoƙi da ake yi. Kada ka manta dai kada ka shafa kana tare da tashar Hausa Zalla ɗin cile a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya wato Exclusive 24 TV. Idan ka kasance baƙuwa cikin tashar ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙarfin sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ka daure kai mana like, kai share din bidiyon zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp, Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka ta hannu. Sai ka ci gaba da biyan mu a cikin bidiyon namu na mai albarka sannan kuma ka ci gaba da ziyartar wannan tasha ta mai albarka da suna Exclusive 24 TV. Mun ga zuwan ka cikin wannan tasha ta mai albarka, ka sake ziyartar mu nan gaba. Mun gode sosai. Kada ka manta da ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sannan kuma kai like kai share din bidiyon zuwa kowane